Ba za ka je interview ba har sai ka yi bincike akan kamfanin da za ka je domin yin interview. Haka ba za ka shiga jarabawa ba ɗakin zana jarabawa ba har sai ka yi karatu domin ka samu nasarar cin wannan jarabawar. Haka yake ba za ka fara business ba ko kuma kasuwanci ba har sai ka yi abin da bature yake kira business plan, ma'ana ka tsara yadda kasuwancin naka zai kasance. To kamar haka ne ake so musulmi ya tarbi azumin watan Ramadan, ma'ana ya tsara wasu abubuwa da zai yi a cikin wannan wata da muke ciki mai albarka. An ruwaito cewa magabata daga cikinsu akwai waɗanda idan Ramadan ya fara zuwa ƙarshensa sukan hardace alkur'ani ko kuma in ce sukan karanta alkur'ani har sau 30, ma'ana kullum sai sun sauke alkur'ani. Yanda suke karatun ne ba mu sani ba. Akwai waɗanda suke sauke alkur'ani har sau 15, akwai kuma masu sauke shi sau 10, akwai masu saukewa sau 5, akwai masu saukewa sau 1. Shin kai da ni sau nawa muka ƙudurta cewa za mu sauke alkur'ani a cikin wannan wata? Kamar Imamu Gundar an ce yakan sauke alkur'ani har sau 30. An ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da sadaka, yakan ƙara ba da sadaka musamman a lokacin Ramadana, domin ana kyautata zaton a lokacin Ramadana idan ka ba da naira 100 to akan ninka ma ita sau 10,000. Shin me kai niyya za ka bayar a wannan wata da muke ciki? Ɗaya daga cikin magabata ana kiransa Abul Khair. An ruwaito cewa tun daga lokacin da ya ji falalar sadaka bai taɓa kwana ba har sai ya sanya wani farin ciki, ma'ana ya yi sadaka. An ruwaito cewa akwai lokacin da zai kasance ba shi da abin da zai bayarwa, yakan je ya ɗebo albasar gidansa ya zo ya yi sadaka da ita. Kai da ni me muka ƙudurta cewa za mu bayar a wannan wata da ake ciki ko kuma da muke ciki, tunda baka da tabbacin za a gama wannan watan da kai, kuma baka da tabbacin za ka sake samun wannan damar, kuma baka da tabbacin idan ka samu wannan damar shin za ka samu lafiya ko za ka samu abin da za ka iya bayarwa. Ibn Faid yana cewa mun kasance mukan roƙi Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana watan Ramadana tun kafin wata 6 kafin zuwansa. Haka mun kasance muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin watan Ramadana bayan wucewarsa har na tsawon wata 6.